Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa yan Nijar barkanmu da warhaka da fatan mun shiga dare lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Matsala irin ta diplomasiya wadda ta kunno kai tsakanin ƙasanmu ta Nijar da kuma ƙasar Algeria. Tun bayan da Algeria ta kamo 'yan ƙasashen Afirka kusan kimanin mutum 4,000 da wani abu wanda aka kawo su kusa ga iyakan Nijar aka aje, ba ma an kawo su bane ba a cikin gari, a kusa da iyaka ne aka kawo su, tunda akalla akwai kusan kimanin kilo 15 tsakaninsu da cikin gari na ƙasanmu ta Nijar. Asamaka kenan. Wato tun bayan wannan lokacin irin yadda gwamnatin majalisar ceton ƙasa ta CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban sojojin ƙasanmu Abdurrahman Tani, a wannan lokacin ƙasar Nijar ba ta lamunci irin abubuwan da ƙasar Algeria ta yi ma 'yan ƙasashen Afirka ba, musamman ƙasashe waɗanda za a cewa ƙasashe na baƙar fata. Domin ƙasar Algeria ta jima tana yi ma ƙasashenmu na yankin Sahel irin wannan abin. To amma na wannan gamin duka gaba ɗaya ne sai ta yi abin jam'i, babu ɗan Nijar, babu ɗan Mali, ba ɗan Burkina, ba ɗan Najeriya, ba ɗan Cote d'Ivoire, ba ɗan Ghana, ba ɗan Senegal, ba ɗan ina ne, duka gaba ɗaya ne 'yan ƙasashen Afirka ne duka suka tattaro suka kawo a wannan wurin. Wasu sun mutu, wasu sun... To tun bayan wannan dai takaddama irin ta diplomasiya wanda har ƙasar Nijar ta yi kira ga cewa wannan ba abu bane ba wanda ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa waɗanda suke kula da 'yan gudun hijira ko kuma baƙin haure za su iya lamunta da shi. Wannan ƙasa Algeria tana ganin kamar bai kamata bane ba a mata hakanan. Wannan ƙasa Algeria ya kamata a mata ma fiye da hakanan, sabida rushin mutunta ɗan adam. Wato dukkan wasu dokoki da aka yi tanadinsu a kan shige da fice na baƙin haure daga ƙasa zuwa ƙasa, to ƙasa Algeria duk ta taka waɗannan abubuwan. A cikin rahoton da Tele Sahel suka wallafa, abin takaici, abin ban haushi, a ce wai ƙasar musulmai ce akan hakanan kin. To wannan takaddamar diplomasiya da ta taso tsakanin gwamnatin ƙasarmu ta Nijar da ƙasar Algeria, wannan shi ya sama har aka ɗauki matakin cewa wannan aikin dai wanda ya kawo ministan harkokin wajen Najeriya, wanda mun gaya muku cewa dama makasudin wannan ziyarar, to wannan aikin yana daga ciki ɓangaren gazi da zai taso daga Najeriya ya ratsa ta Nijar ya shiga Algeria, wanda za a rarraba ma ƙasashen turai shi. Wannan aikin yana ɗaya daga cikin babban makasudin abin da ya kawo ziyarar ministan harkokin wajen Najeriya a Nijar. To yanzu gwamnatin ƙasar Nijar ta yi anilekin wannan aikin, ta soke wannan aiki na wannan yarjejeniya da aka yi. To yanzu gwamnatin ƙasarmu ta soke wannan aiki na gazodik. Sabida mi? Sabida an samu matsala ta diplomasiya tsakanin Algeria da kuma ƙasarmu ta Nijar. Kenan shi yasa ƙasar Najeriya suna da zaɓi guda biyu, ko su canza ta hanyar da za su yi wannan aiki nasu kamar yadda suke tunani kuma suke sa rai, saboda su aiki ne a wajensu wanda zai kawo musu maƙudan kuɗaɗe. Don haka 'yan terekinsu ne, dama na gaya muku a baya, suka biyo sawu a Nijar. Kuma wannan 'yan terekin shi ne dai wannan aikin na gazodik. To yanzu wannan aikin gwamnatin ƙasarmu ta soke shi. Don haka wannan matsala tsakanin Algeria da gwamnatin ƙasarmu ta Nijar, ko kuma da 'yan ƙasashen Afirka waɗanda Algeria take kamawa ta kawo su a wulaƙance,
a cikin ƙasanmu ta Nijar, wannan abu ne wanda ba za a lamunta da shi ba, abu ne wanda ba za a yarda da shi ba akan haka. Kenan don haka ƙasar Algeria sai ta gane cewa waɗannan ƙasashe an daina yi musu irin hakanan, an daina musu irin wannan abin. Ƙasar Benin, Patrice Talon a baya-bayan nan ya fito yana magana cewa Niger ta ƙi ba da haɗin kai a yi yaƙi da ta'addanci. Patrice Talon mun gaya muku cewa idan dai har ba ku hidda sojojin horon shi ba daga cikin ƙasarku, to babu ta yadda za a yi ƙasar Niger ko Burkina ko Niger ku samu wani haɗin kai da za ku yaƙi da ta'addanci. Wannan ba abin da zai yiwuwa ba ne. Sabida waɗannan ƙasashen, wannan ta'addancin da ke damuwar wannan yankin, ƙasar Faransa ce matsalar shi, kuma ita ce ta assasa shi. To babu ta yadda za a yi ku samu goyon bayan wata ƙasa daga cikin ƙasashen Confederation kin IAS akan wannan. Kenan dole ne idan har kuna so ku yi yaƙi da ta'addanci tare da waɗannan ƙasashe, wajibinku ne waɗannan dai mutanen dai da maƙwabtanku suka ce muku ba su ƙauna su zauna a kusa gare su, to dole kuma sai kun sallame su. Maganar da ministan cikin gida ya yi magana ce mai ƙarfi mai kuma inganci. Saboda ministan cikin gida ya ƙara jaddada cewa babu ta yadda za a yi ƙasar Benin ta yi yaƙi da ta'addanci tare da Niger ko Burkina. Saboda suna da turawan mulkin mallaka a cikin ƙasarsu, suna da turawan Faransa waɗanda su ne ummul aba'isan kin wannan ta'addancin. Kenan ba ta yadda za a yi su samu wani goyon baya ko haɗin kai daga wannan ƙasashe. Kenan don haka ƙasar Benin duk abin da za ku yi tawa ku dinga yi, musamman shugaban ƙasa Patrice Talon, da ya gane cewa waɗannan turawan dai, wannan ƙasar Faransa kin dai, waɗannan ƙasashen na Confederation kin IAS sun san da zamansu a cikin ƙasar Benin, sun sani in ma shi bai sani ba to waɗannan ƙasashen sun sani. Don haka babu ta yadda za a yi ya samu wani haɗin kai ko goyon baya a tsakankanin waɗannan ƙasashe. Kenan don haka idan har tahiya ake so ta yi kyau, to dole ne ƙasar Benin sai sun hidda sojojin horon shi da ke cikin ƙasarsu. Sai sun hidda sojojin horon shi da ke cikin ƙasarsu. Shi ne abin da zai sa a samu kwanciyar hankali kuma a kama yaƙin da ta'addanci, a yi shi tare, a gudu tare, kuma a tsira tare, a tsira da mutuncin juna tare. Don haka ƙasar Benin ku ƙara komawa dai ku sallami sojojin nan na Faransa. Saboda waɗannan ƙasashe na Confederation kin IAS babu ta yadda za a yi ku samu haɗin kansu, ku samu ƙarfin gwiwarsu kuna tare da sojojin Faransa. Ba ma za ku samu bane ba, muddin akwai sojojin Faransa cikin ƙasashenku, babu ta yadda za a yi ku yi tahiya da waɗannan ƙasashe. Saboda su sun riga sun barranta da ƙasar Faransa. Duk wani abu da zai haɗa su